Ga manyan birane guda 8 mafi faɗi a arewacin Najeriya ta fuskan fili, inda waɗannan alƙalumman kimantawa ne. A lamba na 8 muna da birnin Yola, inda wannan birnin fa birnin jihar Adamawa kenan ba, inda girman wannan birnin ya kai akalla square kilomita 36. Sai kuma a lamba na 7 muna da birnin Kaduna, jihar Kaduna kenan ba, inda girman wannan birnin ya kai akalla square kilomita 72. Sai kuma a lamba na 6 inda muke da birnin Maiduguri, jihar Borno kenan, inda girman wannan birnin ya kai akalla square kilomita 137. A lamba na 5 kuwa muna da jihar Kano. Ni na yi mamakin ganin jihar Kano a lamba na 5, na ɗauka shine birni mafi girma a arewacin ƙasar baki daya, inda birnin Kano ya kai akalla square kilomita 499. A lamba na 4 kuwa muna da birnin Zaria a jihar Kaduna kenan ba, inda wannan birnin ya kai akalla square kilomita 563. Sai kuma a lamba na 3 muna da birnin Ilorin, jihar Kwara kenan ba, shi kuma wannan birnin yana da girma sosai, inda girman shi ya kai akalla square kilomita 765. Sai a lamba na 2 muna da birnin Abuja, babban birnin tarayya kenan, inda girman wannan birnin ya kai akalla square kilomita 1,769. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 birni mafi girma a arewacin Najeriya ita ce birnin Jos, inda wannan birnin ta kai akalla square kilomita 1,821.